Ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan channel namu mai albarka. Wannan channel tamu mai albarka ita ne ma kowa da kowa fatan alkhairi tare da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda kuka sani, wannan channel ce da ta ɗauki nauyin kawo mana ingantattun bayanai domin wayar da kan ma'aurata a ɓangare na zamantakewa na aure. Sannan wannan channel ba ta tsaya iya nan ba, ta haɗa da kawo mana ingantattun magani domin inganta mu'amalar aure wato jima'i. To kamar kullum dai yau ma wannan channel tamu tana ɗauke da ingantaccen magani kuma sahihi a ɓangare na jima'i, musamman ma ga 'yan uwa maza. Wannan jawabi na 'yan uwa maza ne, musamman ma mai shirin yin aure, wato matashi da yake shirin yin aure. Maganar gaskiya 'yan uwa maza ya kamata mu tashi mu tsaya tsayin daka, saboda mata sun yi gaba sun bar mu a baya. Yanzu za ka samu idan aka ce mace za ta yi aure budurwa, to a gidansu ana ɗaukan lokaci mai tsayi ana tsuma ta, ana gyara ta saboda angonta ya ji ta zamzam. Amma mu maza gaskiya ba haka ba ne, ba mu damu da gyaran kanmu ba kamar yadda mata suke gyara kansu. Aƙalla wata macen budurwa ce, ga shi an sani normal budurwa ce, ba bazawara ba kuma ba wai ta yi iskanci ba ne, an samu matsala za a ce bari a samu a gyara, a'a ba haka ba ne. Budurwa ce, cikakkiyar budurwa, amma sai ka samu aƙalla sai ka samu an yi wata uku ana tsuma ta, ana ƙara gyara ta saboda mijinta ya ji ta zamzam, ango ya zo ya ji ta zamzam. To shi kuma ango bai gyara kansa ba shi ma, balle a ce ya fita kunya. Maganar gaskiya majority ba wai mata suna fin ƙarfin mazaje ba ne, maganar gaskiya kenan. Rashin kula da kai da maza suke yi shi ya sa suke gazawa a wajen matansu, saboda za ka samu mace tana iya ƙoƙarinta wajen kula da kanta, ƙarin ni'ima, matsi da sauransu. Akwai abubuwa birjit, mace tana iya kashe kuɗinta ta tsaya ta kula da kanta domin ta gyara mu'amalar aure. Amma maganar gaskiya mu maza ba haka ba ne, a wannan ɓangaren an riga da an bar mu a baya. Za ka samu ango ne zai yi aure, amma babu wani abin da yake sha wai don kula da lafiyarsa, don kar ya ji kunya a gaban iyalinsa. Babu wani abu da yake yi wa kansa don taimakawa mu'amalar aure tsakaninsa da iyalinsa. Amma ita mace tana can ana tsuma ta, a ba ta wancan, ta sha wancan, ta zauna, akwai haɗin da za a yi mata, ta zauna kusan awanta guda tana zaune tana tsuma haƙarta, ma'ana tana tsuma gabanta. To amma kai babu wani abin da kake, ta yaya matarka ba ta baka kunya ba? Ku dai duba mun, to gaskiya ya kamata mu farga. Maganar gaskiya dama abin ya riga da ya tsaya mun a rai ne, shi ya sa na ce bari in yi wannan bayani kafin a ce in tafi kai tsaye zuwa ga bayanin wannan magani. To 'yan uwa maza ya kamata a farka, gaskiya mu tashi mu tsaya domin kare martabar iyalinmu da kuma kare martabar mu kanmu, saboda idan mace ta ji ka zamzam, ta ji ka yadda take so, to fa shi ne za ta gan ka da miji. In kuma za ka zo ba za ka iya biya mata buƙatarta ba, to gaskiya raina ka za ta yi, saboda a koda yaushe za ka tafi ka bar ta ne cikin sha'awa. Me yasa ba za ta raina ka ba? Kun zo kun yi mu'amalar aure, ka sadu da ita, kun yi jima'i, kai ka biya buƙatarta, wataƙila ita kuma kai ka biya buƙatarka, wataƙila kuma ita a wannan lokacin ne ma sha'awarta ta zo geji, inda take jin ƙarfin sha'awa, to kai ka tafi ka bar ta cikin ƙunci da raɗaɗin sha'awa. To me yasa ba za ta raina ka ba? Za ka ga wani fa kafin ya dawo gida ma matarsa ta yi bacci, kuma baccin ba wai normal bacci ba ne, kawai tana so ta kare kanta ne daga neman ta da jima'i, sakamakon kawai zai tayar mata da sha'awarta ne ya tafi ya bar ta.
Maganar gaskiya 'yan uwa mu gyara. Mai sauraro na san zaka ce wannan bidiyo yayi tsayi ina cika ku da surutu. Abun ne yana raina kawai. Idan ya zama da cewa namiji lokacin aurensa ya gabato, to abin da ya kamata ka fara nema shine maganin ƙarfin azzakari. Maganin ƙarfin azzakari. Ina fatan ana jina. Maganin ƙarfin azzakari abu na farko kenan. Saboda na kira maganin ƙarfin azzakari ne a farko saboda zaka samu ita budurwa in dai har bata san namiji ba to dama a matse take. To a halin da ake ciki a yanzu kuma an ƙara tsumata, an ƙara matse ta, abubuwa dai sun zo gaba ɗaya sai su taru su maka yawa. To kafin ka samu ka shige ta ma sai an kai ruwa rana, kai ka wahala ita ta wahala. To ya zama dole a farko ka fara magance wannan ƙarfi na azzakari ɗin. Saboda wani ma sai ga ya zo shi gaban ba ƙarfi, sanyi ya kashe shi, basir ya kashe shi, da ya zo zai shigi amaryar sai ga azzakarinsa yana lanƙwashewa. Don Allah wannan wani abu kunya ko wannan fi sabilillahi. Wai a hakan a matsayinka na ango ana ganin yau kai ga ka kai ne zamzam, amma ka zo zaka kusanci iyalinka azzakarinka yana lanƙwashewa. Don Allah wannan mene in ba abun kunya ba da ake ja mana matasa, gaskiya a farga. Sannan abu na biyu, maganin sanyi. Sanyi yana matuƙar illa ga ɗa namiji, duk da cewa sanyi yana illa ga ɗa namiji sosai, amma illar da sanyi yake yi wa namiji bai kai illar da yake yi wa mace ba. Amma a hakan yanzu mu sanyi yake bawa kunya saboda su mata suna tashi su tsaya su magance matsalar su, amma mu mun bar kanmu ko oho. Sai ka ga namiji ya zo ya kasa gamsar da iyalinsa. Ga basir ya zo ya cinye mu. Babu wani, zaka samu wani yana zaune aure ya gabato ma tun da yake a tarihin rayuwarsa bai taɓa shan maganin basir aƙalla sau 10 ba. To ta yaya illa ba za ta yi mana yawa ba? Ba wankin mara, ba maganin sanyi, ba maganin basir, ita kuma ta je an tsuma ta, ta yaya ba za ta gagare ka ba? To gaskiya mu tashi mu farka. Mu tashi mu farka, mu tashi mu farka. Kar in cika ku da surutu. Duk wanda ya ji wannan bayani dai ya san da biyu nake wannan magana. Sakamakon gaskiya yanzu mata sun raina mu da yawa. Maganar gaskiya kenan. Kan ɓangare na jima'i mata sun raina mu gaskiya. To yanzu kai tsaye zan tafi bayani kan wannan magani na ƙarfin azzakari. Ƙarfin azzakari. Kasancewar bamu damu da gyara na azzakari ba, bamu damu da gyara kanmu a lokacin aure ba, saboda shagulgula sun mana yawa. Wanin kuma rashin ɗaukan abun da muhimmanci ne ma, yana ganin kawai shi ai ƙarfinsa zai wadatar masa. To gaskiya ba haka ba ne. To a wannan karo na zo mana da magani mai sauƙin haɗawa da kuma sauƙin saya wadda ba sai ka wahala ba. Ango ko mai aure, ango ko mai aure, wannan magani naku ne. Magani ne na ƙarfin azzakari. Magani ne na ƙarfin azzakari, ba ƙwaya ba ne, ba chemical a cikinsa. Magani ne na gargajiya da in har aka lazimci shansa to insha Allahu wannan matsala za ta tafi, kuma in ta tafi ta tafi kenan insha Allahu har abada. Abin da za a nema shine abu ne guda ɗaya, na san kowa ya san shi. Za a samu kanumfari. Kanumfari kowa ya san kanumfari. Wanda bai san kanumfari ba ya je shi wajen da ake sai da kayan su citta, tafarnuwa da sauransu ya tambaya a bashi kanumfari. Idan ka zo ka samo kanumfari sai ka samu kofi mai kyau irin jug ɗin nan, babban kofi ko kuma roba haka mai ɗan girma mai murfi, sai ka zuba. Misali idan ka zuba shi da safe a cikin wannan kofin sai ka zuba ruwa. Da dai misali za ka kimanta yanayin yawan kanumfari da ka zuba, to sai ka kimanta ruwan ka sa shi ma daidai misali. A samu kamar 24 hours yana ciki, ko kuma 12 hours, awa 12 ko kuma 24 hours, amma so samu ne a samu 24 hours. In ka zuba da safe to ka bari sai wani safen sai ka mai da shi ruwan shanka. Wannan haɗi
yana ƙara ƙarfin azzakari sosai, yana services ɗin jijiyoyi sosai. Maganar gaskiya mu tashi mu tsaya, don ƙarfin azzakari abu ne da yake da matuƙar muhimmanci wa ɗa namiji. Mu tashi mu tsaya, mu tashi mu tsaya. Wannan haɗi mai sauƙi ne, saboda haka 'yan uwa duk wanda ya saurari wannan bidiyo ya yi ƙoƙarin sanarwa 'yan uwansa maza, abokanai, saboda su ma su amfana kuma su yi mana addu'a da fatan alkhairi. To za mu tsaya iya nan, amma ina muku albishir da cewa akwai wani sahihin haɗi shi ma na maganin ƙarfin azzakari ne, yana nan tafe insha Allahu. Za mu kawo muku shi, kuma shi ma mai sauƙi ne kamar wannan. Saboda haka 'yan uwa maza a tashi a tsaya, a tashi a tsaya, a tashi a tsaya a gyara. Mata sun yi gaba sun bar mu, ya kamata mu taro su kuma ma mu wuce su. Saboda mace in tana samun gamsuwa a ɓangaren jima'i daga wajenka, to fa soyayyar da za ta dinga nuna maka ma ta daban ce. Ka sani, na sani, kin sani. Ko kai yanzu misali a ce ba ka samun biyan buƙata daga wajen matarka, daga nan za ka fara tunanin ƙarin aure. Balle kuma ita mace da ba ta da yadda za ta yi in dai ba wargaje auren ba, daga nan za ga auren yana tangal-tangal. To Allah ya kiyaye. Ina muku fatan alkhairi. A saurare mu a bidiyo na gaba. Ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.